Yeah, gotcha. Youngest producer on the beats. Okay, koda a mafarki in zace Michael Jackson in taka Justin Bieber Lil Wayne ya zo gabana ya dinga begging in ba shi dama. In ya zo a mafarkin America sai sun salati domin harkar chilling. Koda a lockdown idan na zo sai an buɗan kofa. yes koda a mafarki a ce manajan director CBN ni ne nan in ya zo a mafarkin chilling every day zan ebo big fofan babies kulobin ba kama kafar yaro sai mun kwalbe haka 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 ai mun kwalbe wow koda a mafarki na kai iyaye na can hajji in su je garin ma'aiki prayers 247 ai kaga bros daɗi zan ji in ya zo a mafarkin to papa sai me ai kulafa kawai tun dare don niga ya samu addu'an iyaye. Koda a mafarki gandiga ni ga ci baba dan na zama yaron baba za mu ringa flowing abin mu har ga su ringa kira na baba. in ya zo a mafarkin Za mu ringa flexing data posting every day baba abeg just forget the matter. haka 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 ai mun kwalbe Koda a mafarki in hauji wagon ga baby a gefen money a asusun in ya zo a mafarkin zan zama big boy gun yan mata tamkar toy zuwa Dubai kuma kowane satin. Koda a mafarki kawai in ganni Madina. I wish to see you Nabina. Albarka all times I dey fill up in my Mercedes D and my Beamer. in ya zo a mafarkin Masha Allah kulli halin. All the guests they be calling me darling. Every day my tasks not calling. haka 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 ai mun